أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى بيتي الطيبين الطاهرين يوم ما سوراري wannan wakin da za ku ji yanzu ne yabo ne ga Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam sunan wannan wakar da zamu karanta yanzu Kima nzo ya Haidar na
da shakkar ka babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba da dike san ali ba zaya tabi ba babba dan babba kace ali dai ma ijin manzo ibada ce babba babba dan babba wa yake kyamar a fadi darajar ali babba babba dan babba banda dan iska kallon halima ibada ce babba dan babba ambatan sunan da kaunar sa babbar karama ce babba dan babba wanda dike san imamu ali yayi dace babba dan babba dan kiyayyar sa babbar alamar nafaka ce babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba babu mai kaunar sansa a kiyama shi shiki ne babba dan babba kuma wadaci ne toran nan fakiri ne babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda yayi wasa darajar ga bai kama hujja ba babba dan babba ma ana bai kama mai ceto ne kiyama ba babba dan babba sai agoban zai babba babba dan babba shi yasa ni ban sakaci da kannun Muhammad ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba mama abota matsayi ku taho mu dudduba babba dan babba ko akwai tamkar imam ali babba dan babba babba dan babba babba dan babba mijin kuma babba yar babba sam wani bai fi ali makami ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba in wani nada wani nasaban ya raini ba babba dan babba ne yakini dai bai kai ya ali ya haidar ba babba dan babba ba ya kai ali asali da girman muruwa ba babba dan babba ko kamala ma hanya ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba ba ga wanda bai sami Allah ba babba dan babba banga iko ba ga wanda bai zama wasiyi ba babba dan babba wanda bai zama wazirin ma'aiki ba bai san sarauta ba babba dan babba wanda bai ceto agoba bai san makami ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda bai aure Zahara ba bai san muruwa ba babba dan babba wanda bai dauki Ali ya annai imami ba babba dan babba babu shakka wannan bai more kiyada ba babba dan babba san biyayya ba bai more abin biyayya ba babba dan babba mai gidan zahara na annabi sayyidi ali babba dan babba ya waliyallah abin so abin kauna babba dan babba ya sira dallahi ni kai ne imami na babba dan babba kai da kai baban hasan ne ni mai gidan nana babba dan babba ya habiballah kai ne igiya ta kamo na babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba
taskane babba dan babba kin kazo marko ta ina ka kwashi khairi ne babba dan babba ya aboki in kaja an ci wa na alim ne babba dan babba kin alina nan to shi wannan balidi ne babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba banga ilimi ba zamma kofa ba babba dan babba bai zamma kofa ta ilimin manzo muhammad ba babba dan babba wanda ma aiki bai sa shi daki yake be ba babba dan babba ya ba shi karatu bai zamma sannan hakika ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba ban ga sani ba ga wanda bai san hakika ba babba dan babba banga ilimi ba ga wanda bai san na gaibi ba babba dan babba wanda duk bai san gaba ba da yanzu da bayan ba babba dan babba ya ji haushin shi adam basimar biyayya ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba aiki sai mai shi ilimi sai Ali dan babba babba dan babba wanda duk bai karatu ga abu turabi ba babba dan babba kana shi bai aburin wani min adimma ba babba dan babba kana shi bai gunji kokin adimma ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda duk bai ba ga ali da jinin aliyin ba babba dan babba ce da shi jahil babba zan kwa kira shi malam ba babba dan babba wanda duk bai sha irin ilimin adimma ba babba dan babba ni na rantse ma san da dun ulumi ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba dole ko yaushe mu yaba wa zakzaki maula shi yaji ya sha ilimin su malala babba dan babba shehu ya shawo ya san mana mun yi madalla babba dan babba shehu ya shirye mu da mu bi ali waliyullah babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda duk bai bi imamu ali ya haidar ba babba dan babba za ya gane tun nan bai san dadin aqida ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda duk bai so imamu ali na allah ba babba dan babba banga gata ne agoba filin kiyama ba babba dan babba wanda ko bai so zahara kudiyar muhammad ba babba dan babba gaskiya wannan bai ga na uwa ta kirki ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba ali waliyullahi akumai yayi sarrashi babba dan babba dan abin bautar mu allah ne ya shirya shi babba dan babba kamala kaf ba inda allah ya tauye shi babba dan babba tun a tushen shi sannan da cikar halittar shi babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda duk bai ga shirin alisa shi yaki ba babba dan babba to kace wannan ko sau daya bai ga izza ba babba dan babba wanda kwa bai ga yakin ma ban su zainab ba babba dan babba gaskiya wannan bai san san hakika ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda duk bai san matsayin su su zawul qurba babba dan babba har abada ko bai san wasu masu tushe ba babba dan babba wanda duk bai ga fu
suskarka kar a imma ba babba dan babba fatima zahra kuce masa bai ga kyawu ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba wanda duk bai ga maula ya ci ba da idan shi babba dan babba bai ga kyawu ba balle asalin hakikar shi babba dan babba wanda duk bai ga ma'aiki badaddin zuriyar shi babba dan babba bai ga sarki ba balle ya ga masu tushen shi babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba san abinda ya kashi duniya ba babba dan babba in kaga baibi ahalul baitin nubuwa ba babba dan babba sam'a addini na sama bai sami yanci ba babba dan babba dan musulmi ne shi wanda bai samu saiti ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba in mutum yayi karatu bai bar kiyayya ba babba dan babba to balidi ne in har bai dauki shi'a ba babba dan babba banga ganewa baga wanda bai dau a imma ba babba dan babba banga wayewa baga wanda bai wayi shi'a ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba ba nufi na ba jama'a su ganewa babba dan babba abinda nake san cewa ku dai ƙara dubawa babba dan babba manzon mu birni ne ali kofa ne ta shigowa babba dan babba to ku zo kofar shigo ta ku dai na haurowa babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba ni na rantse ma akidar mu ba ko da waine mata ka gane ka san rabo babba babba dan babba wanda duk bai sunni a da can ya daina ba babba dan babba gaskiya wannan bai san dadi na shi'a ba babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba zani ta kaita annan Allah ka yafi ni babba dan babba karfi tuba na laifin da ne karkaka mani babba dan babba rabbu na roƙe ka duk mai sanya kore ni babba dan babba daga harkan nan ya Allah ka kare ni babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba inda ni lamar ya Allah shi bar shi babba dan babba ba shi kunya dai ya gaza cin maburin shi babba dan babba sanya mutane kowa ya gane makidar shi babba dan babba idan ya zo taro jama'a duka su ta nuna shi babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba ya ilahi rabar kan duka masu dafa mar babba dan babba sa su gane shi dal shi suwasi mar babba dan babba duk nufin sharrin da yayi mana rabbana kai mar babba dan babba sa ya ci haƙƙin jama'ar da ke kasa yafe mar babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba masu gida ne su fahimta bai da amfani babba dan babba duk siya da shi su ja haushi ne da kyankyani babba dan babba mutune dama mun san ai fanfaroho ne babba dan babba han burodi an gane cikin ka
iska ne babba dan babba mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba la ilahi nayi du'a'i na tawassuli babba dan babba da mai gidan zahra na annabi sayyidi ali babba dan babba dai bisar zahra wacce da santa nake kalli babba dan babba bar mu da ibrahim sarki sarki uban ali